Yadda za ku mayar da wayarku ta Android ta zama tamkar iPhone 12 ko iPhone 11 gashi kamar haka. Kun gani? Ga wanda ba su taɓa amfani da iPhone 11 ba, su wannan ita ce misali iPhone, wadda a cikinta akwai abubuwa da mutum zai iya yi, wanda abubuwan nan suna da matuƙar daɗi da sauƙi. Kamar yadda za ka iya yin haka, kana zuwa nan ka danna nan kawai ka tafi calculator, ka danna ka yi abubuwa da dama kai tsaye, kana danna nan ka kunna fitila, kana danna nan ka kashe da sauran abubuwa da dama. So zan koyar da ku yadda za ku mayar da wayarku ta Android ta zama tamkar yadda wannan iPhone ɗin take. Don haka mu shiga cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce Samsung S10 Plus. So da wannan wayar da ita zan nuna muku yadda za ku mai da wayarku ta Android ta zama tamkar iPhone ko kuma ta zama kamar iOS. Farko za mu shiga Play Store. Muna shigowa Play Store kamar yadda kuke gani, za mu shiga gurin da sacin za mu rubuta iOS Launcher. Kun gani abin da na rubuta? iOS Launcher, kun gani ya fito? So muna rubuta iOS Launcher, ga wani application na farko da ya fito, wanda aka sa gashi nan an sa iOS Launcher 14. Ga sunan wanda ya kirkire shi, sunanta sa Lulu Team Developer. Kun gan shi? So wannan application kamar yadda kuke gani, mutum sama da miliyan 10 ne suka yi downloading ɗinsa, sannan wanda suka shirya a kansa sun kai wajen mutum miliyan 1. Ga yadda kuma hotunan yadda yake kasancewa idan kai downloading ɗinsa. So wannan shine application na farko da muke buƙatar mu downloading. Sai kuma mu tafi application na biyu, wannan kun ga already mun downloading ɗinsa. Sai mu tafi application na biyu kuma wanda ake cewa Control Center. Control Center za ka rubuta. Idan ka rubuta Control Center gashi nan shi ma ya fito. Kun ga Control Center? To Control Center da muke bukata shine wanda Lu Team yayi. Gashi nan ita ma ta kuma fitowa. Za ku ganta gashi. Za ku gan shi ma gashi mun downloading ɗinsa. Kun gani za ku ga shi ma mutum sama da miliyan 50 ne suka yi downloading ɗin wannan application. Wannan suka shirya sun kai mutum miliyan 1. So wannan kenan. Kun ga mun downloading ɗin application ɗinmu ga su akan screen ɗin wayan. So kun ga mun gama da wannan kenan. Sai kuma mu nuna muku yadda za ku bi ku yi amfani da application ɗin ku saka ya canja muku wayarku. Yan kar ku manta da danna mana subscribe. Idan kun danna mana subscribe kamar haka anan, sai ku zo ku danna nan, ku danna all gabaki ɗaya. Sannan kuma idan kun shiga cikin bidiyon mu, ku dinga ƙoƙari kuna danna mana alamar like, domin haka yanzu abu na gaba shine za mu shiga cikin application ɗin nan mu ga yadda za mu canja ta, mu canja shi wayar mu ta zama kamar iOS. Farko za mu fara shiga wannan application ɗin wanda aka sa iOS 14. Muna shigarsa kamar yadda kuke gani nan yana ƙoƙarin abin nan, da mun shiga zai mana tambayoyi kamar haka. So kawai abin da nake so mu zaɓi na tsakiyar na wanda aka sa only this time. Ma'ana kana so ya dinga sanin, ya dinga gane duk inda kake, sai kawai mu danna tsakiya. Muna danna tsakiya, wannan shine fuskar application ɗinmu. Muna shigowa cikin wannan application, akwai abubuwa da za mu iya yi da yawa ga su nan kamar yadda kuke gani. So muna shiga da misali yanzu farko abin da za mu nemi inda aka sa wallpaper. Idan muka shigo wallpaper sun dan sa mana talla ne. Idan muka shigo wallpaper kamar yadda kuke gani, za mu iya zaɓar hoton da muke gaye mana. So kawai don mu ga wayan ta koma, bari mu ɗau wannan kawai, wannan wallpaper ɗin wanda kowa ya san ta iPhone ce, sai mu sa akan wayan mu. Kun ga yanzu wallpaper mu ta canja ko? So abu na gaba shine za mu shiga gurin da aka sa settings na wayan mu. Muna shiga settings na wayan mu, za mu shiga inda aka sa default app, ko in mu sa inda aka sa application mai sacin kai tsaye zai bude mana. Yana bude mana, za mu ga gurin da aka sa choose default app. Muna shigowa nan, za mu danna nan, sai mu zaɓi home app. Muna zaɓa sai mu zaɓi iOS
14 muna zaɓa. Kun ga wayarmu yanzu ta koma iPhone gabaki ɗaya. Kun gani? Kun ga application ɗinmu duk sun koma kamar na iPhone. Gashi akwai wata browser da ake browsing da ita a iPhone wadda ake cewa Safari. Kun ga yanzu wayarmu ta koma kamar ita. So sai abu na gaba, za mu ga yadda za mu samar da control center ya fara aiki. To za mu yi searching ɗin control center. Application. Idan muka yi searching ɗin ko kuma muka dubo application ɗin nan control center, za mu iya ganin sa a ko'ina. Idan muka yi ɗauko shi, za mu iya ƙoƙari mu kunna shi ma. Kun gan shi nan? Kun gan shi control center ɗin? Kun ga application ɗin? Kun gan shi control center? To sai mu shiga cikinsa shi ma. Muna shiga cikinsa, za mu zo nan gurin setting. Muna zuwa gurin setting, za mu ƙoƙari mu kunna wannan. Za mu yi ƙoƙari mu zo inda aka sa control center mu kunna. Kun ga gurin? Sai kawai mu danna appear on the top. Muna kunna sai mu dawo baya. Sai mu gaba mu gaba. Muna yin gaba sun ɗan sako mana talla sai mu kulle. Muna kullewa to kun gani shi ma yanzu gashi ya fito. To yanzu mun kunna control center. Sai abu na gaba shine yadda za mu yi amfani da shi ko kuma size ɗinsa da sauran wasu abubuwa. Kun gani? A nan in kuka duba ga control center nan, ban sani ba kuna iya gani ga wani ɗan jan abu nan a gefe. To za ka iya canja ka sa ya zama top ko left, ma'ana ɓangaren hagu, ko right. Idan muka zaɓi right shi kenan, za mu iya zaɓar tsayinsa ya zama ya tsayi ko ya yi ƙanƙanta, ya zama blue ko abu. Muna gamawa sai mu fito. Muna fitowa idan muka yi haka zai tambaye mu mu ba da permission. Muna bayarwa. Idan muka yi haka muka kuma ba da permission, muka kuma yi haka, kun ga wayarmu yanzu ta koma ita ma iPhone. Kun ga gurin calculator ɗin nan da na faɗa muku. Kun ga gurin kunna fitila. Idan muka kunna, kun gani idan muka danna fitila kun ga ta kama. Kun gani? Kun gani idan muka yi haka mun kashe. Da sauran duk abubuwa komai mutum zai iya yi, ƙaro hasken wayarka da komai da komai. Yanzu wayarka ta Android kai tsaye ta koma iPhone. So wannan shine hanyar da ake bi a mayar da wayar Android ta zama tamkar ta iPhone. So ina fatan bidiyon nan ta burge ku. Idan ta burge ku, ka kumanta da mana subscribe da danna ƙararrawa. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba.